Barka da zuwa Arewa Top 24. Ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zaran mun daura. Shin me dalilin cire Salma ta cikin shirin kwana 90? Idan wannan ne zuwan ku na farko a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. An saki bidiyon Salma kwana 90 wanda hakan yasa aka cire ta daga fim ɗin kwana 90. A kwanan nan ana ta sakin bidiyon tsaraici na matan Kannywood wanda hakan ya zama kamar gasa a masana'antar Kannywood. To, mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sau da dama wasu suna yi wa jaruman Kannywood kallon 'yan iska, wasu kuma suna musu kallon karuwai. Amma kuma jaruman suna barin bidiyon tsaraicinsu yana fita a yanar gizo-gizo, wanda hakan yana nuni da cewa zargin da mutane suke musu yana nema ya tabbata. Abin tambaya a nan dai, shin laifin jaruman ne ko kuma laifin wanda suke yin iskanci da su ne? Domin kuwa wasu ba a sakin bidiyonsa a lokacin da aka yi, sai bidiyon ya daɗe ya kwana biyu tukunna za a sake shi a yanar gizo-gizo. To, mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya shirya. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode da kallon tashar Arewa Top 24.